Jama'a yau ina ɗauke da wani zazzafan sirri wanda wallahi na san yawan mutane zai ba su mamaki ganin haka ɗin. Wannan zazzafan sirri shine yadda ake ɗaye fuskar mutum, yadda ake cire fuskar mutum a saka wata fuskar a bidiyo. Mutum ne fa kamar ni dinnan yadda kuke gani na ina ta surutun nan, kawai sai a cire mun fuskata, sai a kawo fuskar Adamu, sai a kawo fuskar wani mutumin daban sai a dasa kuma ta hau daram dam. Yanayin yadda nake zance haka za ku ga fuskar ita ma tana yin zance, yanayin yadda nake dariya haka za ku ga wannan fuskar tana dariya, yanayin yadda nake komai da komai in fushi nake haka ita ma fuskar za ta yi fushi. Wannan sirri na san wallahi zai ba wa mutane da yawa mamaki, kuma mutane da yawa za su yi amfani da shi, kuma da Allah ina fata ku yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Saboda haka yan uwa ba tare da ɓata lokaci ba, mu je nuna muku wannan zazzafan sirri. Bayan ka shiga link din da na ajiye zai kawo ka ga wannan interface din, can wajen inda aka ce copy file sai ka taba, so zai yi saving akan Google Drive ɗinka, za ka yi accessing ɗinsa anytime. Bayan ka gama haka sai ka taba wajen connect ɗin nan, so ya yi connecting ɗin shi zuwa ga computer. Sai ka zo nan wajen play icon sai ka clicking, kun ga ya yi sacin ya kawo wasu rubutu, sai ka ƙara danna play icon a nan, zai ƙara yin sacin, sai nan ma ƙarshe sai ka danna play icon. Shikenan mun gama. So yanzu mun shirya yadda zamu sai ka danna wannan file folder icon, sai ka danna file icon, sai ka zaɓi hoton da kake so a canja ma fuska, video kai. Ga nan bidiyon mun zaɓa. So ga nan bidiyon ya zo, sai ka ƙara danna icon ɗin, sai ka zaɓi hoton fuskan da kake so ka sa. Ga nan fuskar Tom Cruise na zaɓa na saka. So ga nan hoton mu ya zo, bidiyon mu ya zo. Sai ka jawo ƙasa can za ka ga wannan rubutun. So za mu saka rubutun suna na bidiyon mu da kuma rubutun suna na hoton mu. Okay? Yanzu gashi a wannan hoton akwai number, bari mu cire ta, za ta ba matsala. So domin mu adin din files din sai mu danna right click, sai mu danna copy path, sai mu zo mu portion din nan daidai nan, sai mu danna control V. Similarly sai mu ƙara copying wannan path din hoton, sai mu je mu nan, sai mu danna, sai mu highlighting, sai mu danna control V. Shikenan sai ka danna wannan play icon din, zai dan dau lokaci kaɗan. Bayan ka ya gama searching gashi nan wani file an rubuta masa swap, da ka yi downloading din shi zai zo shi kan kwamfutanka. To bari mu buɗe bidiyon. Gashi nan Tom Cruise ne mun canja shi, gashi nan fuskan mun sa fuskan Tom Cruise. Wow, masha Allah. Kuma ku ga yanayin expression na fuskansa, yana dariya yana komai kamar shi ne. Ka duba dan Allah, abin mamaki. Daga ƙarshe dai dan Allah yan uwa ina roƙo a yi amfani da wannan sirrin ta hanyar da ta dace. Kada a yi amfani da shi saboda ɓatanci ko wani abu makamancin haka. Ni ne naku wannan yaron Habibu Fasaha. Na gode sosai.